Na'am. A satin da ya gabata mun yi bayani akan current consumption, wanda ana amfani da power supply wurin auna consumption na waya. Akwai normal consumption, akwai large consumption, akwai small consumption, akwai kuma no consumption. Wanda kowannen su mun yi bayani yadda ake gane shi, sannan amfanin sa wurin gyara na waya. Sannan ban ci wannan kuma bayani akan charging circuit. Wato circuit inda yake taimaka ma waya wurin caji, wanda idan aka samu matsala a cikin operation na wannan charging circuit in, to waya ba za ta yi caji ba. Muka ce akwai different stages na caji. Muna da kusan stage guda 4. Wannan fahimtar kowane stage daga cikin waɗannan stage guda 4 yana taimakawa mai gyara wurin gane ina ne ya samu matsala, domin ya gane shi ina ne zai gyara waya har ta dawo tana caji lafiya lau.